mai gida. Ai uwar gida wato. Dan dubu da gaba ɗaya nan da danka. Ina danka kamar mai dankar garin kwaki sai na danna sa aljihu. Allah sarki mai gida. Uwar gida? Na'am mai gida. Ki ji tsoron Allah. To. Za ki mutu za ki koma. To me kuma aka yi mai gida? Me ya faru ana zaune kalau? Ai na ji wata kusan burwa nan sai na ji ta tahi rabi. Sai na ji wata kusan burwa nan na ji rabi. Sai na ji wani karaɗi ƙasa. Sai na ji wani taraɗi ƙasa. Anya ba kuɗi na nake sama da faɗi da su. A'a ni mai gida za a yi sama da faɗi da kuɗin ka ni aiken shi ne ya kai min kuɗin dashe shine nake tambayan shi ko ya kai. An zo gurin wallahi. Ke da ba kya sana'a ina kika samu kuɗin zubin adashi. Mai gida buga mu ta mata ai ba ta karewa shine nake dan tattalawa ni ma nake zuwa nake zuba dashi saboda kakka manta da abin da Baba Buhari ya ce a dinka asusu ba. Wallahi ta ki a rinka asusu. Ni ma shine nake dashi. Wallahi ta ki a rinka yin asusu. Kai ai uwar gida kina burge ni. Ai ni da ke mutu ka raba takalmin kaza. Wani lokaci idan kika bata min rai sai kuma jire na yayi haske. Sai na ji kamar zan miki wasu yan baituka guda biyu. Bayani na taho na baki kan babban gwanjo. Cikin nutsuwa tsaf a ware ba na yin zarto. Mutanen kirki da gaskiya suka zarcewa tunanina tab da ni da ke ba sakewa. Haba na gwada ki ne kurin dan kwashe. Ai ba kwashewa mai gida ina ko kwashewa ai ba kwashewa da ni da kai mai gida ai sai dai in rike in tattala ma. To karshen wannan baiti dan Allah kar a kwashe mun. Ba za a kwashe ba ai ba dan Allah kar a kwashe mun. Ba kwashewa mai gida kawai buga ta nake nima a gida ina dan samu ina. Ruwa ne mai gida. Madalla ban abinci. Ai abinci ma ban dora ba mai gida. Ma ɗora ne ba? Abinci. Sun fi a ɗora mala'i ke. A'a. Ai mai gida babu nama ne. Shi yasa. Ni kuma na san baka cin abinci sai da nama mai gida. Da tuni na gama. Ke kin san ba na ɗaukan abinci in ba a zabga nama a ciki ba. Gaskiya. Ni isa kuɗin nama ma nawa na bayar. Dan me ba a siyo nama ba. Ina mu dafa. Mu dafa. Wace ni? Ina isan aiki madafa da ya rena ni inda ka san ba ni na haifi madafa ba haka yake in na kira shi zan aike shi yana bubbuga kafa yana zumbura min baki yana hararata ni wallahi mai gida madafa tsoro yake bani inda ka san ba mu ne muka haifi madafa ba haka ya maida mu shi yasa kwata nake jin tsoron madafa ba na aikensa in ka ga na ya aike sai dai in waje na je na sami yaro na aike shi sai ya je dan bashi yan lada amma madafa ban isa da shi ba mai gida duniya ce ta isa da mutum riga da wato da alkyabba da ma ya kunne ba in ne duniya ba na mantawa muna yara an yi mutane kala waɗanda suka mai da iyayensu ba kowa ba su kwashe da duniyar lafiya ba in kina da labari za ki ji ana ligidi kuma ki ji ana ligidi ba na san ligidi in na kwashe labarin ligidi na biya miki wallahi wallahi kin mamaki Allah ya shi ta ba ku danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.